الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جماعه سورارو barkanmu da wannan dare barkanmu da haduwa a cikin shirye-shiryen wannan gida na Aminci Radio inda tuni sanarwa ce ta gabata cewa a daidai wannan lokaci za mu kawo muku shiri na musamman tare da injina Bashir Ishaq Bashir wanda shine yau jam'iyyar PDM takara ta gwamnan jihar Kano a shekara ta 2015 wato a wancan kakar zabe da ta gabata kenan to alhamdulillah ni engineer excellency Bashir Ishaq Bashir yana cikin wannan daki namu tare da yan tawagarsa kuma insha Allah ta'ala za mu shafe awa guda muna tattauna batutuwa da suke da jibi da harkoki na siyasa da kuma ci gaban ita wannan kasa engineer excellency Bashir Ishaq Bashir mu nema barka da zuwa wannan gida a madadin hukumar wannan gida Jamal Aminu muna godiya masu sauraro assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh to alhamdulillahi injiniya yana tare da wanda ya masa mataimaki a wancan zabe wanda muna tare da shi kuma yana cikin wato tawaga ta wato injiniya kasance da mata a wancan lokaci suna tare kuma alhamdulillah har izuwa wannan lokaci ana tare wannan mataimaki na shi kamar yadda masu sauraro suka sani shine Alhaji Aliyu Abdullahi wanda mu nema barka da zuwa wannan shiri na musamman to jama'a assalamu alaikum to abin sha'awa za mu ci shi a live yake wato shi ma shekarun ba su ja can ba kuma kamar injiniya wanda kaga za iya cewa to tafiyar an hado ta ta dattawa da kuma wanda suke matasan dattawa to alhamdulillah sunana Aminu Garba inda ba Aliyu Sufyan Al-Hassan ke sadar da mu da ku a daidai wannan lokaci da za mu yi wannan shiri na musamman injiniya na tabbatar a daidai wannan lokaci masu sauraron mu suna sauraro musamman duba da sanin wane ne injiniya Bashir Ishaq Bashir musamman irin yadda aka yi gwagwarmaya a kakar zabe da ta gabata ta 2015 wanda an ja manka sosai akan abubuwa daban-daban a wannan lokaci kana cikin jam'iyyar PDM kana takara ta gwamna kuma kullun ka fito kafafen yada labarai irin wannan kana batun cewar shugaba Muhammadu Buhari na jam'iyyar APC a wannan lokaci shine dan takarar shugabancin kana kasa wanda wannan yana nuna magoya bayan cewar a kasa an zabi jam'iyyar PDM a sama kuma an zo a zabi jam'iyyar APC an yi kuma abubuwa daban-daban wanda zamu iya cewa gwamnatoci tun daga wancan lokaci da aka yi zabe wanda Allah ya bawa nasara suka zama suna da irin madafun iko kusan yau zamu ci shekara 2 da watanni suna kan mulki zamu dan waiwaye baya mu kalli irin waɗancan batutuka musamman akwai waɗansu batutuwa wanda kai a wancan lokaci ka zo da su to zamu aje sai mu ji wanda mu faro daga sama kasancewar kai campaign akan azabin shugaban kasa Muhammadu Buhari ya zama shugaban kasa a jam'iyyar APC to Allah ubangiji subhanahu wataala ya bashi ya kuma zama yau kuma shekara 2 da watanni akan mulkin wannan kasa a matsayin ka na ɗaya daga cikin yan takarkarun gwamna musamman wata jam'iyyar da kai wato yaqinin kuma kai yadda akan cewar ya zama wato ɗaya daga cikin shugabanni ko shugaba na ƙasa shin ya zaka kwatanta yanayin yadda mulkin gwamnatin yake a daidai wannan lokaci da kuma irin abubuwan da suke wakana to alhamdulillah jama'a assalamu alaikum lokacin da muka fito takara a shekara ta 2015 mun yi yaqinin cewa Najeriya tana cikin wani hali na ni'asu musamman arewacin Najeriya kasancewar mu muke koma baya wajen tattalin arziki na kasa mu muke koma baya wajen rashin ilimi mu muke koma baya wajen tafi da harkar lafiya kasuwancin mu yayi kasa sannan uwa uba
harkar tsaro ta tabarbare an sami matsaloli iri-iri wanda babban su shine magana Boko Haram to a wancan lokaci mun yi yakini cewa akwai abubuwan da ya kamata waccan gwamnati ta yi wanda a tunanin mu ba su yi ba kuma mafi yawancin al'umma sun yi yakinin cewa ba ai abin da ya kamata ba shi kuma shugaban Muhammadu Buhari mutum ne da mutane suka yi yakini kuma suke masa kyakkyawan zato na cewa mutum ne salihi kuma mutum ne mai amana mutum ne kuma tsayayye wanda idan aka bashi amana al'umma zai katanta abin da ya kamata a yi anan ina son jawo hankalin jama'a cewa Muhammadu Buhari dan adam ne yana da insaniya yana da wato duk wani abu da dan adam yake da shi kuma ajizanci yawa ajizanci yawa shine wannan kalmar yana da ajizanci saboda haka dole za a kalli ana auna mutum ne a ma'aunin idan kirkin sa ya ji irin jayi ajizancin sa to wannan za a yi masa yakinin cewa wannan mutum ne nagari wannan shi yasa muka fito lillahi wa rasulihi muka yi masa campaign kuma ga baki daya jama'ar mu da suka fito suka yi zabe sun tsaya mun tsaya tsayi daka mun tabbatar da cewa sun zabi shugaba Muhammadu Buhari lokacin da aka kammala zabe cikin ikon Allah Allah Ubangiji ya bashi nasara to ka san hangen dala ba shiga birni bane lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya zo yana zaton cewa an yi barna to amma da yazo sai yazo tarar ba barna aka yi ba kaca-kaca aka yi wa kasar saboda haka mu da muke kasa da sauran al'umma muna da tunanin gobe-gobe ko yau-yau za a yi wasu abubuwa wanda muke tunanin da ya samu mulkin nan kamar ma an samu waraka ne saboda haka akwai mutane da dama wanda sun sami zuciyarsu ba ta yi dadi ba cewa wasu abubuwan da ake so a same su akan lokaci ba a same su ba to amma ka san gaggawa tana daga shedan kuma jinkiri yana daga Ubangiji ne saboda haka yayi iya kokarin sa kwatantawa da abin da ya tarar domin an zo an tarar babu kudi kuma wasu abubuwan ma an wawashe su sannan harkar tsaro din kudaden da aka ware za a je a wannan harkar tsaro ba a yi su ba abin da ya fara yi wanda naji dadin sa shine tattara kudaden gwamnati da ya sa su a asusu guda na TSA kaga wannan ya toshe kofofi da ake samun yoyo na waɗannan kudade da ake amfani da su kuma yayi kokari ya tadda kasar a lokacin harkar mai farashin mai yayi kasa daga kusan dala 120 a kowace ganga ya dawo kusan dala 40 to duk mutumin da ya samu kansa a wannan lokaci da ya sa dan ba dole za a sami kikikaka a wasu abubuwan amma ina nufin kaga wasu dai da yake wato rike akalar wannan kasa alhamdulillah mun gamsu da shi kuma muna masa kyakkyawan zaton cewa sauran abubuwan ma da muke sa rai za a yi su insha Allah za a yi su akan lokaci kuma mu ne masa fatan Allah Ubangiji ya inganta lafiyarsa yadda za mu samu wannan abin da muke bukata to akwai wani hanzari da al'umma suke akan yanayin da yake tafi da mulkin da suke ganin cewa ya zo ya sami kasar a matsayin tattalin arzikin ta yana cida amma daidai wannan lokaci ana ganin cewa tattalin arzikin ya kasa sannan kuma al'umma a kasa jikin su yana gaya musu kuma dama kamar kalmar su ce da aka yi idan ga bayani ta wannan lokacin jiki magayi to ka san shi kaman kayan ka ne kake da shi ka siyo shi mai tsada in ka zo duk yadda kake son kayan nan sai ka tsoma shi musamman in fari ne sai ka tsoma shi a ruwan zafi ka zuba masa sabulu a ciki ka jika shi ya kwana ka dauko shi ka shanya shi rana ta doke shi sannan ka dauko dutsen guga ka zuba masa wuta ka goga shi in ka fito sai jama'a su ce ka wane kayan ka yayi tas to ita rayuwa ba a jin dadi sai an sha wahala saboda haka kiran da muke ga jama'a shine cewa su yi hakuri innama al'usra yusra to to alhamdulillah idan mun kalli batu da kake na maganar kuma shi kansa yaki da cin hanci ana ganin an samu dan sanata cikin jami'an gwamnati a daidai wannan lokaci wanda kwana-kwanan nan akwai batu inda aka samu sato ka sa katsi tsakanin wato
shi mai rukun matatan man ko kuma wato hukuma dake lura da shi kansa wato ta ta ci man fetur da dangogin sa da kuma karaman minista na wannan harka ta man fetur da dangogin sa kasance kuma shugaban kasa Muhammadu Buhari shine babban minista a wannan guri baka jin kamar yin abin da Bahaushe yake cewa ana maganin wato gaba kaina kumbura ba haka bane wanda ku magoya Buhari kuna kallon cewar yaki da cin hancin ana yana kokarin ya dakile shi amma har izuwa yanzu a cikin dai tsakanin wanda ake ganin nasan ne kuma wannan abin ba ta kawo ba to alhamdulillah shi ka san akwai maganar idan ka so zaka gwamnati ba kai kadai zaka yi ta ba dole zaka dauko wasu mutane wasu mutanen nan da ka dauko su a lokacin za a fahimci irin halayyar su da sauran abubuwa alhamdulillah kusan rayuwa ta aiki sama da kashi 2/3 na aiki ne a harkar mai kamfanin mai saboda haka na san kadan daga cikin irin waɗannan abubuwa abinda nake tunanin ya faru shi karaman minista kasan lokacin da aka nada shi da farko shine kuma managing director na wannan kamfani saboda haka ko a gida in kana da mata biyu akwai dan wani kishi da yake shigowa da shine shugaban wajen nan an cire shi an sa shi a waje to mutane suna da yawan zargi idan wani abu ya faru a cikin a hukumance saboda haka mu shawara da muka ba shugaba Buhari shine ya bincika wannan abu duk wanda yake da kuskure a ciki a hukunta shi amma akwai bayanai za a ga cewa misali ba a yi wani abu akan kari ba shi shugabanci yana da wahala dole sai ka yi bincike cikakke ka tabbatar da inda aka dosa waye wannan waye wancan saboda haka in aka bincika mun tabbatar mun nemi su kyakkyawan zancen cewa duk abin da aka bincika to gaskiya ba zai yi kasa a guyo ba zai abin da ya kamata a yi to baya ku an samu irin wannan abubuwa da suka fito daga cikin tsakanin gwamnatin misali ma kalli dambaro da su baibaye wato shi sakataren gwamnati tsoho wanda aka cire Baba Shirlawal da kuma wato mutum waɗansu kuɗi da aka kama a wani gida a can garin Lagos duk fara garin shugaban har yanzu su bai dauki mataki a kansu ba ya dau mataki domin ya sa kwamiti to amma ana ganda ƴan jam'iyyar adawa ne ko hamayya da tuni bayan wannan abin da ya faru za a mika su kuma ga hukumomin tsaro domin ci gaba da bincike su kuma yanzu suna nan suna shan iskar ta yanci to ka san kamar yadda nace maka shi shugabanci wani abu ne da jama'a suke hangen sa daga nesa amma in ka shiga ciki ne zaka fahimci irin dambarwar da take cikin sa da irin halhalu da kuma abubuwan da zaka yi sai kai karatun ta nutsa kafin ka dauki wani mataki abin da ya kamata shugaba Buhari yayi a tunani na yayi domin na farko ya bashi dama yaje ya kare kansa sannan kuma ya kafa kwamiti wanda cikin kwamitin nan akwai mataimakin sa akwai kuma ministan shari'a Abubakar Malami kuma sun yi bayanin su sun kawo mutane za su yaki nin cewa lokacin da ya kafa kwamitin nan lokacin rashin lafiya nan ta kama shi kuma ya samu ya tafi saboda haka ya dawo to yanzu kuma muna ganin cewa cikin ikon Allah sauki ya zo saboda haka ina tabbatarwa cewa ƴan kwanaki kaɗan masu zuwa za a samu wannan bayani dan ji wani abu ki yawa idan inda wani mai waka yake cewa baba ya sauka da karfi ya baba ya sauka da kwari to yanzu za a ji wani abu insha Allah insha Allah haka muke sare to madalla zamu dawo wato wannan jaha ta mu ta Kano wanda a zabe na shekara ta 2015 kun fafata da gwamnati mai ci Dr. Abdullahi Umar Ganduje Allah cikin ikon sa ya bashi dama ya zama gwamnati wancan lokaci amma kafin mu dawo mu kalli gwamnatin ita wacce da gwamnati ta sama a matsayin injiniya wato malami wani maki zai bata a cikin dare to yanzu tunda mun kai shekara 2 da ƴan doriya zan bashi maki 55 zuwa 60 muna sa rai wata kila ba lokacin da muka kai zuwa shekara ta gaba ya kai 70 zuwa 75 kafin wannan an samu dan karamin credit kenan eh to ai shi credit ka san da karami da babba yana shigar da kai jami'a haka ne to masha Allah to zamu da wannan jahar Kano a kakar zabe ta 2015
kana ɗaya daga cikin mutanen da suka nemi wato zurcin kujerar gwamna a cikin wannan jiha ta mu, wanda Allah da iko ya bawa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kuma akwai batutuwa da irin yanayin yadda aka kalli wato ita wannan jiha a wannan lokaci, da kuma irin alƙawarruka da abubuwan da kake ganin idan Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya baka wannan gwamnati a wannan lokaci za ka aiwatar da su ciki har da batun harka ta wutar lantarki, wanda mutane da yawa sun ji daɗin wannan batu. Kuma idan zan iya tunawa, akwai batu wanda aka yi na maganar wuta mai zaman kanta da aka yi kokari a cikin wannan jiha ta mu ta Kano, wanda tsohon gwamnati ta faru. Kuma ita wannan gwamnati ana ganin gwamnati ta ɗorawa. To yanzu in ka kalli gaba ɗaya yadda ake gwamnatin, yaya kake kallo? Kana ganin cewancin abubuwa da aka yi batu na ɗora an ɗora ɗin, ko kuma a'a ya yanayin abubuwan suke? To alhamdulillahi, kamar yadda ka faɗa, mun tattauna a wani gidan rediyo a wancan lokacin da ni da Malam Sagiru Takai da Salihu Sagiru Takai da shi mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A wannan lokacin kowa da irin fahimtarsa. Shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje mutum ne wanda yake yana da tsawon experience, ko in ce gogewa a aikin gwamnati. Kuma ya girme mu nesa ba kusa ba, domin uba ne. Mu kuma matasa ne, dan yanzu na ce ka ce min dattijo wannan furfurar wuya ce ta sa ta fito. Masu sauraron mu suna jin ka da kaka kashe min kasuwa ne. Saboda haka mun taso da irin tunaninmu, kuma kowa da irin basirar da Allah ya bashi. Wata ajiyar da Allah ya yi wa Dr. Abdullahi Umar bai min ba, ni ma kuma wata ajiyar da Ubangiji ya min bai masa ba, haka shi ma Malam Salisu Sagiru Takai. To mu a yadda muka dubi shugabanci shine sai mun tsaya mun fassara shi ne ma ci gaban al'umma. In aka fassara wannan, to anan ne za a san cewa me ya kamata a yi domin al'umma ta ci gaba. Saboda haka mun fahimci cewa ci gaban al'umma shine a duba yau, a duba jiya, a duba yau, sannan a duba gobe. Jiya talaka me yake samu? Yana samun kiwon lafiya yadda ya kamata? Kuɗin da yake samu yana isasshe ya ci abinci? Yaransa suna zuwa makaranta da za su samu ilimi mai karsashi? Yana da sana'a wadda take ɗorarriya? Ƙasar jiharsa tana da masana'antu, masana'antun nan suna da kamfanin wutar lantarki da zai tabbatar da su? Sannan mata suna da sana'o'i? Asibitocinmu suna da kayan aiki? Ma'aikatan asibitin an horar da su yadda ya kamata? To idan ka ɗauki waɗannan a dunkule, ni a tunanina su ne cigaban ƙasa. Ba gina titi ba, ba wasu abubuwa makamantan wannan ba. Saboda a yi abin da zai shafi talaka kai tsaye ko al'umma kai tsaye. Wato raya ɗan adam kenan. Yawwa, to amma su ma harkan titina ana yi. To amma kaman a gida ne, ba za ka ci, ba za ka zo ka sha lemo ba, sai ka ci abinci. To abinda muka duba kenan. Saboda haka muka kawo waɗancan batu. Ba na son in ce, ko kuma ka sa nan da ce gwamnati ta yi kaza ko ta yi kaza ba daidai ba, ko an yi kaza ba daidai ba. Ina ganin yana da kyau mu yanzu ka bamu damar mu ce idan da mu ne, da me za mu yi? Saboda akwai wasu abubuwa da yake kunshi a cikin gwamnatin da mu muna ba ma cikin gwamnatin, wata kila ba za mu sani ba. Kuma idan muka ce musu sun yi ba daidai ba, wata kila mun yi musu rashin adalci. Dama daga cikin masu sauraron mu a shafin mu na Facebook na sada zumunta, akwai Sadi Sa'id Muhammad da yake cewa wani buri ne kake da shi 2019. To wanda ba shi kadai bane, kusan akwai irin waɗannan makamanta. Wato tambayoyin, akwai wani Abbailu Ungosha Tsari shi ma kusan irin wannan ne. Akwai Ismail El Kilasiku wanda ya kike ina babban barka da zuwa 2019 za ka tsaya takara kuwa. To daidai akwai waɗannan abubuwa da ina ganin za mu ɗan taɓa su mu tattauna su. To idan da kai ne Allah ya ba wa gwamnatin jihar Kano, mu ɗauki wancan batu na harkar samar da wutar lantarki wanda aka ɗauko na jihar Kano mai zaman kansa a can Tiga, da kai ne ya za ka yi? To ka san a wancan lokaci in za ka iya tunawa, ni na yi maganin cewa zai yi wuya a ƙarasa wannan gidan wuta
a cikin wata 6 ko wata 12 kamar yadda dan takarar APC a lokacin ya fada dan da muka yi magana ma har ya dan fusata yake cewa su sun saba da harkar gwamnati mu kuma muna lissafin dokin Rano wanda aka yi dariya a haka a cikin studio to har izuwa yanzu ban da tabbacin cewa bayan wata 12 nan kuma yanzu an yi wata 24 wannan gidan wuta ya samu kamar yadda muka yi hasashe inda ni ne ko kuma in ce mu ne muka samu gwamnati na farko zan tabbatar da cewa dukkan wacin ayyuka na muhimmanci da aka fara wanda zai taimakawa jihar Kano dukkanin su wanda gwamnatin engineer Dr. Rabi Musa Kwankwa suka yi su to ba zan debo wani sabon aiki ba sai na dora akan wancan na kammala su sanan da konawa sabo wannan sun shafi infrastructure tituna da gadoji da ya fara domin idan baka dora su ba an sa kudin al'umma a ci kuma za a asarar su sannan zan tabbatar da cewa wannan gidan wuta na cire babbar rigata na tafi tiga na tabbatar sai an kammala shi an hada shi kamar yadda wancan gwamnati ta tsara mu tabbatar da cewa jama'a sun sami ribar wannan aiki wannan zakai dan karamin office ne kenan naka a gurin ko kuma zai zama to ka san mu a matsayin mu dama na engineers ai zaman office ba namu bane haka ne yau zamu sa wando ne jeans mu sa yar hula da za ta kare mana rana mu ba zama haka ne yauwa na biyu dukkan makarantu da wancan gwamnati ta Dr. Nabi Musa Kwankwa su ta yi institutions da yayi wanda daya tana kula da harkar computer wata tana kula da harkar kiwon kifi wata tana kula da yara da suka shaye-shaye na rehabilitation da irin su a ko ina wajen kusan guda 10 to zan tabbatar na dabbaka su na tabbatar da cewa wadannan wurare za su taimaka wa matasa marasa aikin yi su dogara da kansu wannan gwamnati kana nufin ba a dora ba kenan ko kuma su wayancin gurare an kashe su ne to jama'a su ne alkalai in an dora jama'a sun sani in ma ba a dora ba jama'a sun sani wai a matsayinka na dan siyasa na'am wanda na tabbatar kana da alƙalama da bayanai da abubuwa da suke faruwa na'am wani irin rahoto ake da shi akan irin waɗannan abubuwa irin rahoton da muke da shi irin wanda kake da shi ne wai ai misali kaga ni misali abinda nake fatu makallocin makanta take Hassan ne maka matashiya nace kuskure ne nazo na soki wani haka ne to amma in ka bani dama zan ce idan suna yin wannan abinda nake yi to sun kyauta in kuma ba sa yi muna bada shawara ayi shine abinda nake to kuma zan ci gaba da gyaran makarantu na primary da aka yi sannan yadda yara suke shiga makaranta a da yanzu rahoto da yazo daga National Board of Statistics cewa yara da suke shiga makaranta yanzu sun yi kasa sannan ƴaƴa mata suna yawan fita daga makarantu sannan yara da ake kaiwa waje karatu wasu an dawo da su kuma yawan yadda ake kaiwa yanzu yayi kasa sannan kuma dukkan wasu abubuwa da aka yi misali na harkar ci gaban kasa zamu dora su akai kuma hannu da hannu zamu ringa shigo da namu kafin wannan ya kare sai mu shigo da wannan kafin wannan ya kare sai mu shigo da wannan to akan wannan bangare kenan in muka kai gaba ta gaba zamu duba harkar lafiya zamu duba harkar ilimi zamu duba harkar noma da makamantan waɗannan akan wannan bangare musamman tsofaffin ayyuka yanzu kai batu na cewa lokacin da gwamnatin shugaban kasa Muhammadu Buhari ta shigo ta tadda da ana wato ana sai da gangan mai akan wato kowace ganga akan dala 100 da wani abu sai kuma abin yayi kasa baka jin wannan rashin samun kudaden da aka yi da gwamnatin tarayya ya taimaka wajen ganin cewa ita kanta gwamnatin waɗancan ayyukan dole ta tsaya da waɗansu abubuwa saboda aljihunta yayi kasa kana da labarin wata jiha da ake kira Lagos ka san irin ci gaban da Lagos take yi to ana ganin cewa ita wannan kamar wani cigaba da aka aje mata tun na farko ne da kuma yanayin ka cire abubuwan da akai yanayin kasuwanci da haraji shine nace ka cire kasuwanci tara a wannan gurin ka cire abubuwan da akai daga lokacin samun yancin kai zuwa 1999 ni na zauna a Lagos shekara 15 na san mecece Lagos na san ko ina mun yi gogayya da mutanen su abinda mutanen Lagos suka fi mu shine suna da hangen nesa kuma ba sa zaben mutanen da buzugoge ba
ko kai waye in baka goge ba sai a baka abinda zaka iya saboda haka kuma suna da hadin kai gwamnatin Lagos yayin da ya ci zabe 1999 ya ɗebo mutane daga jihar Ogun da Osun da Oyo dukkanin su ya dauke su ya ba su commissioners a Lagos nisa saboda su goje ya dauke su ya kai su can abinda tunanin da yake da shi na taimakon kasar Yarbawa su ma su je su dabbaka su a waɗannan jihohi to yanzu misali da engineer ne ya zai wajen bunkasa harkokin kudin da wayancan abubuwan da aka dauko musamman harkar lafiya da sauran abubuwa to yanzu kaga dai na farko harkar lafiya babu kayan aiki su kansu ma'aikatan kamar yadda muka bayani lokacin da muka campaign likitocin da muka da su ba su isa ba masu ungozuma ba su isa ba masu kula da harkar lafiya nurses duka ba su isa ba saboda haka maimakon a zo a gina kuma a wannan gaba ina son shi kansa gwamna Abdullah Umar Ganduje na yaba masa domin kamar yadda nace za a yi wannan ci gaba yayi wani abu shi ma da dole zaka jinjina masa cewa akwai asibitoci guda biyu da nake ginyu na kusa da Zoo Road da gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau ta fara shi ma ya zo ya dora akai ya ci gaba da su to irin wannan ya kamata dai kamata a dauko wani sabon abu a zo a bar wancan ba a yi shi ba to amma a gefe guda kuma yau in ka je asibitin Murtala zaka kuka da idanka me yasa saboda zaka je ka tadda marasa lafiya da wanda suka yi hadari a kasa a kunce ana kara musu ruwa katin da likita zai rubuta magunguna da bincike da za a yi wa mutum a laboratory ko dai a samu kwalin magani a yaga shi a rubuta ko kuma mutum ya tafi ya je ya sayi exercise book a rubuta masa to ba a samu wannan ba ma bare magani akwai lokacin da muka kai ziyara da yake mukan jeje asibitoci jifa mu duba marasa lafiya wanda Allah ya hore zamu iya taimaka masa mu taimaka masa mun shiga asibitin Murtala an kawo mutane 17 ɗaya nuna abin da ya kai mu akwai abokin mu da muke tafiya da shi asma ta ya samu asma ta muka shiga nebulizer da ake sawa wa mutum mai asma aka samu asibitin Murtala kap guda ɗaya ce so haka in ka samu masu asma guda 10 sai dai ka Jonas ka sa su a layi in an sawa wannan ya sheka ya dawo hankalinsa a dauka a sawa wancan kafin akai yanayin asma wataƙila wani lokacin sa zai yi to yanzu da engineer ne Allah ya sa gwamnatin jihar Kano ya zai yi da waɗannan irin wani abu musamman ka samu dama kana ziyartar irin waɗannan gurare kuma kana gani da idanka na'am yanzu na tambaye ka me naira miliyan 200 zuwa 250 ko zuwa miliyan 300 za ta yi zaka tunanin wani abu karami ne ko babba ne to engineer ai kaga ku ne kuke da irin waɗannan a'a ai misali yanzu aka ce miliyan 100 ai ka sun tara da nauyi eh miliyan 100 ai kuɗi ne masu yawa to yanzu ni ne misali round about da aka yi na kofar gidan gwamna da karafunan nan da aka sa su akan state road wanda in an iska suna faduwa a lokaci suna fada akan motoci suna kawo barazana ga rayuwar jama'a maimakon na yi wannan sai in dauke su sai in raba kudaden nan bisa bukatun kowane asibiti a sai kayan aiki a sai magunguna a gyara wajen nan in ka shiga wani wajen zarni yake a gyara su a siyo abubuwan nan misali abubuwan da muka siya muka kai asibitin Murtala akwai glucometer wanda ake amfani da ita wajen gwada jinin masu ciwon sukari asibitin Murtala kap guda ɗaya suke da shi a lokacin in za a je emergency sai dai a je a dauko ta a tsallaka titi akai a gwada jinin mutum in za a dawo medical ward sai an zo an dawo da shi Allah ya taimake mu muka sai guda hudu ne ina jin ko biyar Aliyu muka kai musu daga ku bangaren kuna to ai ba wani tsada ne da ita ba guda ɗaya ba tafi 20,000 ba guda ɗaya to me zai sa a kashe miliyan 200 misali a wancan aiki bayan ga abin da ya shafi race al'umma da zaka ceto rayuwarsu mu ku a tunanin mu kenan wata kila suna da wata hujja na yin wancan to baka ganin wancan din an yi dan wato shi ma kana ya zamanto ce an bunkasa shi kuma ya zamanto garin ya zo ya yi kyau musamman wancan tunda fara ce ta gwamnati ana barin farilla a yi makaruhi ko za a dai mu yi cewa mustahabi to mu ba ba shi a mustahabi to za a bar farilla a yi mustahabi ai kaga wato wannan tana nufin cewa su asibitin tukan kenan irin wannan kula da kake cewa
misali idan da kai ne zaka yi kana nufin a wannan lokacin musamman inda gwamnati ta ma take fadin cewa tana yin kaza da asibitin cikin kana ganin cewa ku buku gani ba kenan eh to al'umma sune alƙalai ni dai asibitocin da na shiga kaf gabaki ɗayan su a Kano asibitin Murtala na shige shi asibitin Hasiya Bayero na shige shi asibitin Nasarawa na shige shi abinda na gani bai dace da matsayin jihar Kano ba to injiniya mu da bangaren ilimi na'am gashi ma a cikin shafin mu akwai wani Khalifa Salagi da yake batu akan abin da ya shafi harka ta secondary na'am makarantu na gaba da primary kenan na'am su kamar inda bayanin ka kake nuna cewa a radio wannan lokaci ana samu yara ma da suke makarantar suna fita na'am idan da kai ne na'am wani irin yanayi ya kamata a ce an yi dan an bunƙasa harkar ilimi wanda ana ganin cewa kuma shine babban harkar da zai tallafa wa al'umma na da al'ummar da aka ba ilimi ko take da ilimi za a samu wannan al'ummar ta zama ma abin da yake cewa masha Allah abubuwa za su yi kasan da ubangiji subhanahu wataala ya turo mala'ika jibril wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya fara gaya masa shine ikra gaskiya ne saboda haka ilimi yana saboda kan komai idan ka ba mutum ilimi ka enta shi daga kangi na bauta a rayuwa yanzu wata kila cikin abokanka akwai wanda tare kuka tashi wata kila iyayensa suna da hali ko daidai da halin naka iyayen amma saboda bai ilimi ba yanzu ba shi da damar da zai zo ya zauna yayin mun wannan tambayoyin saboda haka duk al'umar da bata kula da harkar ilimi ba sati biyu da yake mukan zagaya mu gama karantu saboda ba ma san mu zo mu bayani akan shifting gizo muna zuwa mu duba akwai wata makaranta a Gegin Gida muka ci hanya an yi ruwa idan za yara za su wuce sai sun janye rige su da ƴaƴa mata sai sun kawo kugunsu sannan suke ketawa su ji sannan babu wajen zama allunan su duk da ake rubutu sun faffashe malamin nan giginyu duk masu saurari za su izuwa su zo su tabbatar da wannan abu saboda haka idan baka dabbaka ilimi ba me yasa kudi yanzu suka sha gaban mu in aka duba majalisar dinkin duniya da ta sa tsani na jihohin yau ma auni na jihohi da suka fi shima baya akan harkar ilimi kusan kashi 95 duka jihohin arewa ne kuma me yasa Lagos da bata da kasan noma da bata da girma da bata da yawan jama'a irin namu ta samu wannan cigaba amma a makon da ya gabata fa shi gwamnan namu aka bashi lambar yabo daga wato kungiyar malamai ta kasar NUT na shaidar cewa shine gwamnan da kowa ma wato ba da darajar cewa da kuma tallafa harka ta ilimi so malaman makarantar suka faɗa to ni dai na san cewa sati uku ko sati hudu da suka wuce malaman makaranta suna shawara yin yajin aiki a kasa gaba daya saboda rashin kulawa da haka ilimi wata kila waɗancan malaman su an ware su ne daban ana kyautata musu shi sa su haga ya kamata a yi wannan magana amma na tabbata masu saurare za su ittifaqin cewa malami idan aka ganshi za a ce to wannan ladan kai na lahira shine kirarin malamai to kuma mutumin da ladan sa yake lahira na tabbata cewa a duniyar baya jin dadi to engineer akwai wani ziko mai ti kofar na isa da yake cewa assalamu alaikum mai girma gwamnan Gobe insha Allah barka da zuwa sannan tambaya ta gare shi wadannan kyawawan manufofi nasa da yake campaign da su shekara ta 2015 yana fatan ka tsaya akan su to ni kuma tambaya ta ana wai wadannan manufofi ne kamar yadda nace maka jigajigai da muka fito da su na farko shine ilimi zamu inganta shi yaro dan talaka zai samu ilimi ne karsashi da dan gidan gwamnati ya kamata ya samu na biyu asibitoci zamu inganta su zamu gyara su yadda wasu kasashe ma na makotan mu kaman Kamaru kaman Ghana kaman Togo kaman Niger kaman Chad za su rika shigowa abinda ake kira medical tourism kasa za ta samu kudin shiga na kasashen waje a samu riba na to yawon yan bude ido kenan yawa yawon yan bude ido da harkar lafiya zamu yi wannan sannan na biyu cikin jawabin shugaba Muhammadu Buhari abin takeici ga mu yan jihar Kano yayi bi gwamnoni da na Kebbi da na Kaduna da na Lagos da na Kwara da wani guda ɗaya da bazan iya tunawa ba kawai akan tsayawa da suka dage
akan harkar noma. Jihohin nan gabaki dai in ka debo uku daga cikin su ka sa su a cikin jiha Kano, Kano za ta lankwame su. Muna da wajen noma, muna da dazuka da za a zo a share su kamar yadda muka faɗa mun zami. Kuma kamar yadda bayani nuna wannan jiha ta mu ta Kano ta fi kowace jiha yawan dama da mai ma a kasa baki daya. Ina zuwa kan wannan. Ai kaga dams ɗin da muke da su. Me yake da suna a jihar Kano? Muna da dams guda 13. Haka ne? Yawa. Idan ka duba muna da Cikadam da yake a Cidin Wada da Rano. Muna da Chalawa Goje Dam da yake Karaye da Kiru. Muna da Marashi Dam da yake Gurza Road. Muna da Maiduka Dam shi ma akan hanyar Gurza ne. Muna da Magaga shi ma a hanyar Gurza ne. Muna da Guda Dam shi ma hanyar Gurza ne. Muna da Gare Dam a Kunci da Bichi. Muna da Watari a Bagoi da Bichi. Muna da Jakara a Minjibir da Ngogo. Muna da Kafinciri a Wudil. Muna da Warwada Dam Albasu Dutse wadda take bangaren Jigawa. Muna da Bagauda Lake Hotel wadanda su karana ne da na Karaye Dam. To duk mutumin da Allah ya hore masa wannan albarkatu na dam din nan, me yasa tsohuwar gwamnatin Dr. Abi Musa Kunkwasa sai ya ciga ta sa wannan power plant? Ai saboda amfani da abun da aka bar maka gado. Su waɗannan mun daura akan waɗannan abubuwan arzikin da Kano za ta samu zuwa za a yi kawai nationalization a fidda magudanar ruwa ta zagaye jihar Kano gaba ɗaya yadda ake yin hada wutar lantarki ta zagaya ko ina. Haka za a zo a yi su mutane su samu arziki su samu aikin yi. Kwanan nan a jihar Kebbi minista Audu Obena harkar noma yake ba da bayani, ya je birnin Kebbi ya kai ziyara wajen gwamna. Gwamna ya tura wa shegari a je a nemo matasa su zo domin a tattauna da su. Matasa suka aiko da sako suka ce a gaya gwamna ba za su samu damar zuwa ba, suna gona. To wai engineer na'am, yawanci da abatin ka kana bada misali da tsohon gwamna Dr. Rabi Musa Kunkwaso. Me sauraron mu ba zai ce ba yawanci bane. Eh shi abin da yake kasa da shi kake amfani. Eh to wai mai sauraron mu ba zai ce akwai wani dan alliance bane ta harkar siyasa, wataƙila ko za a iya cewa engineer da kuma engineer Dr. Rabi Musa Kunkwaso za a iya cewa yanzu dan juma ne da dan jamma ko kuma akwai wani dan edin magana a kasa. Ai da Dr. Rabi Musa, bari mu fara daga Malam Ibrahim Shekaru da Dr. Rabi Musa Kunkwaso. Waɗannan duk ya yuna ne kuma ina da abubuwa da yawa da zan koya a wajen su. Shi ma Dr. Umar Abdullahi Ganduje akwai kyakkyawan fahimta tsakanin da shi kuma ina ba shi girman sa. Duk inda muka haɗu kuma ni ma ina mutunta ni. Haka ne, shi babu abin da za a koya daga gare shi. Ah, bari in baka misali. In kana bin shafin pejin mu na Facebook, za ka ga duk abin da gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yi da duk abin da gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari ta yi na kyautatawa. Muna fitowa mu yabe su mu kuma ƙara musu gwiwa. Baka misali guda ɗaya. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɗebi matasa da ba su da aikin ya kai su Kaduna kamfanin Peugeot. An koya musu sana'a har da mata a ciki na gyaran mota da yadda za su yi faci da yadda za su yi panel beating da electricians. An je an yi ran da aka zo aka ran aka yaye su gwamna ya zo ba wanda ya fi ni farin ciki, domin yana ɗaya daga cikin abin da muke tunanin ya kamata gwamnati ta yi. Wanda kai ma da ka samu dama za ka iya. Za mu kwatanta wannan. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ko kwana uku ba a yi ba ko kwana hudu ba a yi ba ya kawo mutane da aka a gidan gwamnati aka ba su, aka koya musu aikin ruwa, gyaran plumbing, aka koya musu sana'o'i da yawa, aka ba su kuma jari a hannu. Wannan abu ne mai kyau. Na kuma kaya maka wancan asibiti da Malam Ibrahim Shekaru ya fara, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi shi. Saboda haka abin da nake so ka fahimta kuma masu saurare mu su fahimta, shi masoyi ba mutum ne da zai zo kullum yana yabon ka ba. Mutum ne da zai yabe ka idan kai daidai, idan kuma baka yi daidai ba ya nusar da kai, ba ya tozarta ka ba. To mu dai koma kan tambaya. Na'am. Babu alaƙar siyasa kenan. Tunda yanzu magana ce ta shekara 2019 take towa. Ina zuwa. Sai ake cewa me wacce ce jam'iyyar Dr. Rabi Kunkwaso, wacce ce jam'iyyar Dr. Umar Abdullahi Ganduje? To suna jam'iyyar IFC. To duk na da alaƙa da su. Saboda kaga duk poster ta da ta fito a lokacin, babu poster da ba ta ɗaukan tsintsiya da kuma alamun mutaccen a lokacin.
saboda haka muna da kyakkyawar alaka kuma kamar yadda nace maka duk tarurrukan da muka yi muna bashi girman sa kuma shi ma yana mutunta mu. Excellency, shekara ta 2015 kai takara a tutar jam'iyyar PDM. Na'am. Har yanzu kuma bisa alamu kana cikin jam'iyyar PDM. Na'am. A daidai lokacin da ake ganin cewar waɗansu sabbin jam'iyyu fa suna nan towa. Na'am. Kuma ana ganin cewar ita kanta jam'iyyar ta APC bisa irin abubuwan da yake faruwa a cikin ta. Na'am. To fa akwai yuwar waɗansu su balle daga ciki. Na'am. Shin a shekara ta 2019 kamar inda ko yanzu a cikin shafin mu da mutane suke tabbatu na gwamnatin gobe gwamnatin gobe. Na'am. A dai jam'iyyar ta PDM ake za a ci gaba da wannan gwagwarmaya ko kuma akwai yuwar canza sheka ko kuma me yake faruwa? To alhamdulillahi hikimar da ta sa muka shiga jam'iyyar PDM a wancan lokaci mun yi ikirarin cewa da mu da tawaga ta gaba daya muna da wata gudunmawa gagaruma da zamu bawa al'ummar jihar Kano wanda in bamu zo mun yi wannan ba Allah ma zai tambaye mu. Saboda haka muka fito duk da cewa kuralan lokaci ne wata biyar ne kawai muka samu lokacin da zamu shigo a yi zabe. Amma muka fito da kwanmu da kwarkwatan mu da dan dari da kobo da muke da shi a wannan campaign da muka yi zan iya tunawa gudunmawa kadai da muka samu daga waje wanda ba mu muka yi ba shine 500 wanda wani bawa Allah ya bamu. Shi kuma ubanmu Allah ya ji kansa ya ba shi mashin Muktar Muhammad shi kuma ya taimaka mana da kwarin gwiwa domin ya yarda cewa abinda muka zo da shi shi al'ummar jihar Kano suke bukata a wannan lokaci. Allah ya masa rahama. Abin da ya sa muka dauki jam'iyyar PDM a lokacin ita ce ta kusa-kusa da sauran manyan jam'iyyu kuma ita mutananmu suke da ita take da office a nan. Idan muka shiga jam'iyyar APC a lokacin akwai mutane da yawa wanda sun yi shekaru aru-aru suna wannan siyasa suna neman a ba su dama su zama madan takara ba su samu ba. Haka jam'iyyar PDP kuma akwai takalmin karfi a lokacin. Eh to ban je san da wannan takalmin karfi ba amma ni dai na san samun damar mu tunda akwai dan takarar da jam'iyyar APC din da yace ya tunda ya dubo takarda akan a bashi dama zai sai form. Na'am. Wala Allah aka ajiye ta. Eh to kasan wannan wani abu ne nasu na cikin gida ba zan iya tabbatar da shi ba. Amma mu dai abinda sai muka dauki wancan ina tunanin kai shi ga wancan takalmin karfin shi ma mu dai abinda muka dauka ai ba za a taimakawa bako dan gida bai samu ba. Saboda haka sai muka ce to wace hanya za mu bi mulkin nan dai mun san Allah ne yake ba da shi. Sai muka ce to mu samu jam'iyyar da za ta ba mu takara domin mu tallata kanmu wanda kuma alhamdulillahi jam'iyyar PDM mun yi mata godiya ta ba mu wannan dama. Kuma kafin mu shiga sai da muka yi taro dukkan magoya bayan mu muka ba su zabi wace jam'iyya kuke za mu shiga Labour Party za mu shiga wannan za mu shiga ako da za mu shiga duk aka tace aka zo aka ba mu shawara saboda in kana shugabanci na al'umma baka zuwa kai tsaye ka ce musu kaza zan yi sai ka ba su dama in suka kawo wata kila abinda suka hango kai baka hango shi ba. To engineer wannan jam'iyya ta ku ta PDM na'am na tabbatar tunda Allah ya sa an same ka kuma kai ne jagoranta a cikin wannan jaha. Na'am. Menene alakar jam'iyyar PDM wanda ake cewa fadama? Na da tsohon mataimakin shugaban wannan kasa Alhaji Atiku Abubakar da ake ganin a daidai wannan lokaci shi ma yana karawa sau kasa na sake dawowa yazo ya nemi takarar shugabancin wannan kasa. To ni dai a rayuwata Allah bai taba halin da Atiku ba kamar yadda nake da kai haka ma kai ko daga nesa mallan an gishi Allah bai taba halin ba kuma takararsa da zai yi gaskiya ina gaba ne kamata ka tambaya ba. Ni dai a yanzu abinda ne yake ne alakar jam'iyyar da shi tunda ana tunanin cewar kamar an ce wai to ka gaya mun jam'iyya daya a cikin waɗannan jam'iyyun da ake ku ba shi da alaka da ita. PDP ce, APC ce, ACN ce ko PDM wacce ce bai taɓa samun alaka da ita ba? To honorable excellency har yanzu ana cikin jam'iyyar PDM din? Eh har yanzu muna cikin jam'iyyar PDM. Akwai wani tunani? Eh to tunani kasan wancan karo akwai wani bayani da ake cewa ga dan takara ya dan takara amma babu jami'a. Wata kira ka taba jin wannan? To shi yasa a lokacin da aka ce a zo a yi sak mu muka soki wannan lamiri domin ana samun alheri a kowane wuri kuma ana samun sharri a kowane wuri. Mafi yawancin wanda aka yi sak da su
yanzu su ne manya-manyan matsalar shugaban Muhammadu Buhari. Ka yadda da haka? To, injiniya ya faɗa. To, kasancewar wannan, mu muka ce ya kamata a ɗauki mutum, domin Janar Muhammadu Buhari shi ne ruhin APC. Ta fahimci wannan? Saboda haka a yanzu kullum in ka tafi kana samun lesson, wato kana samun wani ƙarin ilimi. Saboda haka bisa wannan ƙarin ilimi da muka samu da kuma shawarwari da muke samu daga jama'a, sati biyu zuwa sati uku da muka wuce mun yi taro da mutane na makusanta da kuma na nesa ma, mun kafa kwamiti wanda kwamitin nan zai duba mana abubuwan da muka yi a baya da irin kurakuren da muka yi da kuma irin nasarorin da muka samu, ya duba ya gani shin wannan zaɓe da za a yi za ma mu tsaya takara ko ba za mu tsaya ba. Tunda ba mu ne masu cewa za mu yi ba, wanda suka yi tare da mu suka yadda da mu suka aminta da mu su suke cewa za mu yi. Idan sun yadda za mu yi wannan takara, falillahi alhamdu, ba muna yin wannan abin saboda kanmu ba ne. Idan sun aminta za mu yi takarar nan, wace jam'iyya za mu zauna? Za mu zauna a cikin jam'iyyar mu ta PDM? In mun zauna, waɗanne irin abubuwa za mu zo mu samu wanda za su kawo mana cikas? Waɗanne irin kuma nasarori za mu samu? In kuma ba a nan za mu zauna ba, a cikin sauran jam'iyyu da suke, wanne muke ganin tana da karsashi kuma tana da kima idan jama'a, wanda idan muka shiga za a yi mana kallon mutanen kirki? To wannan shine abin da muka yi, kuma muna sauraron waɗannan kwamiti su kawo mana rahoto, kuma bayan sun kawo rahoto muna son za mu buɗe wani peji na yanar gizo da su ma jama'ar jihar Kano da kuma Facebook, su ma jama'ar jihar Kano za mu ba su dama su ba mu shawarwarinsu. Idan suka ba mu sai mu dora a ma'auni, sai kuma mu ga meye abin yi gaba. Wato injiniya, ina ganin wannan batu da kai ya amsa tambayoyin yawancin jama'a da suke ta tambayar makomar takararka a shekara ta 2019 kamar su Abdulrahman Abubakar Bagwai. Duk suna da irin wannan batu, wanda duk na leƙa yanzu shafin naga irainan sun yi magana da yawa akan wishin menene burin da kuma batun takarar da injiniya zai tsaya a shekara ta 2019. Ina fatan kuna tare da mu. Injiniya ya amsa waɗannan batutuwa. Injiniya dan kage da zan yi, Malam Aminu. Wato ni burina ba wai na mulki jihar Kano ba. Burina a samu mutumin da yake ya isa, ya inganta, yana da karsashi, yana da hangin nesa, yana da ilimi, ya iya kuma hulɗa da jama'a, yana kuma da network wadda zai nemo wa jihar Kano abin da take bukata. Idan a cikin wannan tafiya tamu Allah ya sa mun samu wanda yafi wannan, a shirye nake 100% mu taimaka masa, domin jihar al'umma jihar Kano su ne a gaban mu. Ba wai ni na zama wani dan takara ko na zama dan majalisa ko na zama sanata, wannan ba shi bane. Mu samu dai mutumin da muka yakini shine zai kai mu gaci. Kowanne ne aka same shi, wallahi za mu mara masa baya 100% domin abin da ake bukata kenan. To akwai wani Usman Inzagi, mutumin dan Battani, yana zaune a Benin Republic a daidai wannan lokaci, yana can yana bin mu ta stream. Inda ce tambaya ta ita ce shin yaya yake ganin makomar siyasar jihar Kano a kakar zaben shekara ta 2019. Sako daga Usman Inzagi Gobar Gabas dan Batta daga Benin Republic. To mu dai a hasashen mu da kuma yadda muke tunani, Allahu a'lamu zai iya kasancewa haka tunda hasashe ne. Jama'ar jihar Kano shekara biyu nan da suka yi sun yi nazari akan abin da yake faruwa a jihar Kano, kuma nazarin nan nasu shi zai tabbatar da wani matsaya za su ɗauka, kuma matsayin nan tasu ina ganin za ta yi tasiri a kan mutum ne ba a kan jam'iyya ba. Mu dai abinda muke hasashe kenan. Jam'iyya za ta zama kaman ribar kafa ne, wai kura ta ce tuntuɓe da kwaɗo, za ta zama ribar kafa ne, amma za su duba mutum mai karsashi wanda kuma suke masa kyakkyawan zato zai wannan abu. To injiniya, bari na ɗauki saƙon wani Elkamal Umar Scientist Kwankwaso. Waje salam a madadin injiniya Bashir Ishaq Bashir Media Forum Kano State, muke wa gwamnanmu na gobe fatan alkhairi. Saƙo daga Kamal Umar Scientist Kwankwaso, Chairman Kano Central Media Forum, for injiniya Bashir Ishaq Bashir. Ina ganin lokacin da aka ɗebo mana gashi ya taho. Injiniya, menene saƙonka da abubuwan da za ka karkare wannan shiri da shi? To yanzu ka ban taɓa harkar ilimi ba, ban taɓa harkar kasuwanci ba,
ban taba harkar noma ba, ban taba harkar tattalin arziki ba. Ina ganin wani lokacin za mu samu wanda za kuma ayi mutane gwaru-gwari akan waɗannan abubuwan da sai zama mana kamar matashiya ce akai, wanda kuma na tabbata yanzu jama'a musamman kamar yadda ake ta rubuce-rubuce da ake ta bibiyar mu abubuwan, wato an dan tuno musu da tsohuwar wato an ta musu da tsimi na wato injiniya, kasancewa kamar batun da kai na cewar ga dan takara babu jam'iyya, kusan kalaman da ya dinga fita daga bakin waɗansu al'umma da ya ce yanzu na ji kamar ana yaƙi da cewar a yi dan takara kaɗai ko haka ne. To saƙon da za mu bayar dai ga al'umman jihar Kano shine sawu da kafa hukumomi wanda Allah ya ba su mulki kuma suke mulkarsu. Mulki shi Allah ne yake bada shi, kuma mutum ko kana son sa ko baka son sa, in Allah ya dora shi a kanka to wajibi ne ka bi shi matukar yana yin abin da ya cancanta da kuma abin da Ubangiji ya dora. Kuma dukkan shawarwari da ya kamata a ringa bawa mahukunta, a ringa musu kyakkyawan zato ana ba su waɗannan shawarwari. Su kuma shugabanni muna son su ringa duba al'umma suna tausaya musu abubuwa, misali irin na haraji da ake da sauransu kamar da ake a Turai. Akwai wani sashe na al'umma da ba ma haraji ake ba su, gwamnati tallafi take ba su. Akwai abin da ake kira council homes. Za ka ga mutum ba shi da aiki ko kuma dan aikin da yake bai isa ya ci da iyalinsa, shi ba zai ma ba da haraji ba, sai dai gwamnati za ta ba shi. Ko matar da mijinta ya mutu tana da ɗa, za a bata gida, za a bata alawus na madarar yaron da za ta sha, sannan in za ta je asibiti za ta ga likita kyauta, sannan aka rubuta mata magani, in ta je chemis magani in ya kai pam 100 ko pam 200, pam 5 kawai za ta biya. To irin waɗannan abubuwa sai a duba su, musamman misali kamar a daidaita sahu da ake su ma suna hannu baka hannu ƙwarya ne, su ma sai a duba a ga wani tallafi za a yi musu na rage musu wannan haraji domin su samu. Gobe in suka ga an yi musu wani abu da wannan kudin, in aka ce musu su kara, za su kara. To alhamdulillah, jama'a masu sauraro, wato Bahaushe ce laifin daɗi karewa. Kun ji da muka tattauna da Excellency Engineer Bashir Ishaq Bashir, inda muka shafe sa'a guda muna tattaunawa da ta sami yan rakiya masu ɗimbin yawa. Kamar yadda tun da fari na bayyana muku cewar injiniya na tare da wanda ya dafa masa wannan takara a matsayin mataimaki Alhaji Aliyu Abdullahi, akwai injiniya Ali Abdulsalam, akwai gidado Muhammad Bashir, sanata Shamsu Abdullahi Adam, Haruna Abubakar Bebeji, Awar Muhammad Ya'u Bashir, Muhammad Bashir Abakar Suleiman Samir Adamu Aliyu na Chief dan Hajiya Hotoro Ali Muhammad Kofar Kudu, Malam Ubale Mai Salati Ismail Tukul Halliru Baban Gida Fenta, Honorable Fatu Imam Garo, Honorable Safiyanu Eba, ba suna da yawa lokaci ba zai bari mu ambace su ba. Injiniya muna godiya da aka samu wannan lokaci aka shigo wannan gida muka yi wannan tattaunawa. Aminu mu ne da godiya. To alhamdulillah, masu sauraron mu kamar yadda kuka sani za ku iya sauraron mu ko ina a fadin duniya ta address kanmu daban-daban. Za ka iya samun mu kai tsaye akan www.amunciradio.com, ko kuma masu manhajar radio TuneIn, ko kuma streamer radio, ko kuma internet house radio, akwai live online radio, haka zalika wanda suke zaune a kasashen Ingila da Amerika za su iya jin mace kiran waɗannan lambobi 605 ko kuma 4068 ko kuma 5767. Haka kuma zalika za ku iya wato bayyana ra'ayinku kamar da kuka ji mana ta ɗaukar ra'ayin da irin tambayoyi da kuke akan shafinmu na sada zumunta na Facebook, wanda kuka lalaba Aminci Radio za ku samu, ko kuma wato Twitter, shafinmu na Twitter da kuma Instagram inda ke sa hotuna da kuma bayanai. To a madadin Injiniya Bashir Ishaq Bashir da ya zo muka yi wannan tattauna, da kuma hukumar wannan gida Aliyu Safiyan Alatan shi ne sadar da mu da ku a daidai wannan lokaci. Aminu Garba inda ba ke cewa mu kwana lafiya, mu kuma ci gaba da kasancewa da Aminci Radio. Kan auliya duk wanda bai su ba ya tabi.